Mubarak Musa on the beat. Ni maganar Abba na kowa a Kano. Abba na kowa Ku a faɗa Kano. Abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Kano. Abba na mata da maza kowa ya amsa kira. Abba na kowa a Kano. Abba na dattijai da matasa mun yo ɗamara. Abba na kowa a Kano. Abba Kanawa mun shirya kuma mu za mu tara. Abba na kowa a Kano. Zaɓe a Kano da ɓarayin ƙuri'u za mu kara. Abba na kowa a Kano. Alhaji Munzali dan bazau tafiyar ta shahara. Abba na kowa a Kano. Kowa ya kaɗe ƙuri'a babu sake babu jira. Abba na kowa a Kano. Dan balaja'un gwamnati dole Kano kwa haƙura. Abba na kowa a Kano. Ko ku fito ko ku laɓe mun ci uban manjagara. Abba na kowa a Kano. Na ga farar kasun ba ta sha jima a tura. Abba na kowa a Kano. Ko ku mu nemo wanzami aska duk ya cira. Abba na kowa a Kano. Yayinka ake Abba Kabir Yusuf mai nasara. Abba na kowa a Kano. Tsoronka suke in suka tunna da kai za su kara. Abba na kowa a Kano. Kowa ejan mu kula duka idanu mu kura. Abba na kowa a Kano. Na ga maza mata zaben yanci babu dara. Abba na kowa a Kano. In Abba ya zo insha Allah mun daina bara. Abba na kowa a Kano. Dole gari zai haska inda tsaro ba haɗura. Abba na kowa a Kano. Shashashar gwamnati dai mun ganta gidan taɓara. Abba na kowa a Kano. Mai gina filin jama'a sarkin yanka a kara. Abba na kowa a Kano. Mun damu kwarai mudin har mun kosa da jira. Abba na kowa a Kano. Domin mu ga ƙarshen jari hujja ba su tira. Abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Faɗa Kano. Abba na kowa a Kano. Abba na kowa a Kano. NNPP dodar. NNPP dodar. NNPP dodar. NNPP dodar. NNPP dodar. NNPP dodar. Dodar za ta ci dodar. Dodar za ta ci dodar. Abban za mu rike dar. NNPP dodar. Sai mun kai ku digikar. NNPP dodar. Dan kallon su muke kar. NNPP dodar. Sai sun je kasa wanwar. NNPP dodar. Sai mun kwace Kano mun gyara kanan managarta. NNPP dodar. Tuni mun shirya da kali har dangi zuri'ata. NNPP dodar. Ahmad Tijjani na gandi ku shaida ƙuri'ata. NNPP dodar. Alhaji Munzali dan bazau ya ce mu daki ganga. NNPP Ga dodar. na amana da amana goga ka wuce yanga. NNPP dodar. Wanda ya shirya ta'addanci taguwa ta sayaga. NNPP dodar. Alhaji Munzali sakonka ina kai shiga oga. NNPP dodar. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. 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 Jama'a ta kasa sun shirya za su fito zaɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Mun yarda da jagora sabo ya wuce yaɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Tafiyar ta amana ce yau ne ko kuma gobe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Dan Musa zai gyara kasa inda ya ci zaɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Dan ya gwada alkhairi a kasa da jihar Rabe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Harkar ilimi ga matasa har a jihar Gombe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Kun san ilimi shine nasara a kasa dube. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. An sa masa suna Mr. Education ne Rabe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Harka ta muhalli kwankwasa za ya ciyo zaɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Ku dubi Kano samfurce babu batun raɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Sannan gina al'umma goga na ne babbe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Magana ta tsaro nan ma mun shirya ciyo zaɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Domin yayi minista na tsaro kwankwasa ba sharɓe. Barka da zuwa kwankwasa shugaban kasar gobe. Harkar noma kwankwaso. Shugaban kasar
shasha kwankwaso Shugaban kasar gobe. dakile corruption kwankwaso Shugaban kasar gobe. cigaban kasa kwankwaso Shugaban kasar gobe. tattalin arziki muso Shugaban kasar gobe. gaisuwa yan amana NNPP dodar. za mu kira ku a suna NNPP Umar dodar. Haruna doguwa mun gaishe ka NNPP NNPP State Party Ciyama NNPP Ruwa hanga sannata a tsakiya NNPP Kano ta santaral kai za mu zaba NNPP Kano ta kudu wannan abai wa kawu kawu su mai na sannata za mu zaba Kano ta arewa muna da babba Kano ta arewa babba buci mu zaba Injiniya sayi rukoki Sarki Ali da Neji Ɗan Shehu fage gaisuwa Tukur Muhammad fage gaisuwa ce Ali Sani Madaki na Dala Lawal Hussaini Dala a gaishe ka Garba Disa Gwala a gaishe ka Abdulmadil mai rigar fata Mukutar Yarima ta rauni gaisuwa Kabiru Sule ADS ta rauni Hassan Hussaini Nasarawa taka Ɗandi Hussaini kai ma Nasarawa Dakta ta jaga ya gaisuwar kanayi Hafiz Sharif Gamba Bunkura kai ma Kabira Alasa Rurum da gaisuwa Sani Wakili Uwaggo da Munjibir Munjibir da Aminu Sa'ad Abdul Mumin mai POS ne Dawakin kudu warawa taka Kuma fa ni in yo gaisuwa Ciyaman Fati Alhaji Rufa'i Na kumbar Rufa'i mana da gaisuwa Yarba ɗan dawake a gaishe ka NNPP ciyaman munan subal Tijjani na gandu na gaisuwa Ku faɗa abba na kowa a Kano Abba na mata da maza kowa ya amsa kira Abba na dattijai da matasa mun yo ɗamara Abba kanawa mun shirya kuma mu za mu tara Zaɓe a Kano da ɓarayin ƙuri'u za mu kara Alhaji Munzali don bazau tafiyar ta shahara Kowa ya kaɗe ƙuri'a babu sake babu jira Dan bala ja'un gwamnati dole Kano kwa haƙura Ko ku fito ko ku laɗe mun ci uban manjagara Na ga farar kasun ba ta sha jima a tura Ko mu nemo wanzami aska duk ya cira Yayinka ake Abba Kabir Yusuf mai nasara Tsoronka suke in suka tunna da kai za su kara Kowa ejan mu kula duka idanu mu kura Na ga maza mata zaben yanci babu dara In Abba ya zo insha Allah mun daina bara Dole gari zai haska inda tsaro ba haɗura Shashashar gwamnati dai mun ganta gidan taɓara Mai gina filin jama'a sarkin yanka a kara Mun damu kwarai mudin har mun kosa da jira